'Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dan uwanku Umar Shehu Zaria, ina taya ku farin ciki da mara balale da zuwan wannan wata mai tarin albarka, wata mai ɗimbin albarka, wata da ke ɗauke da alkhairai masu tarin yawa. Wannan wata dama ne da Allah ta'ala ya nuna mana, wanda da yawan 'yan uwanmu sun yi gurin isowa gare shi, amma mutuwa ta sha makance tsakaninsu da isowa wannan wata. Don haka nan da wannan ya sa cewa muka ga dacewan mu tunasar da junanmu, mu zaburar da junanmu, mu haskaka ma junanmu alkhairai masu tarin yawa da suke cikin wannan wata na Ramadan. Kuma wannan gidan TV naku mai albarka ya ga cewa lalle ya kamata mu yi makwabtaka tare da ku a cikin watan. Shiri ne wannan da zai rinka zuwa muku lokaci bayan lokaci a cikin wannan wata, domin tunasar da juna ƙarƙashin faɗin Allah maɗaukakin sarki, wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Dan haka insha Allahu wannan zai tashi mana matsayin gabatarwa a cikin abin da ya shafi falalan wannan wata mai albarka da kuma alaƙan alƙur'ani da ma'abotansa a cikin wannan wata. Kamar yadda kuka sani, watan Ramadan wata ne da Allah ya fifita shi akan sauran watanni, kamar yadda Allah ya zaɓi wasu mutane ya fifita wasu akan wasu. Allah ta'ala ya fifita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan sauran mutane, ya fifita garin Makka da ya fi kowane gari daraja, ya fifita ruwan Zamzam ya fi kowane ruwa alfarma da daraja, ya fifita dutsen Uhud ya zamto dutse da ya fi kowanne matsayi a wurin Allah fiye da sauran duwatsu. Kamar haka Allah ya mana tagomashi ya fifita wannan wata na Ramadan akan sauran watanni. Da mene Allah ya fifita wannan wata? Da littafin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi watan Ramadan domin ya saukar da alkur'ani a cikinsa, kuma ya ƙara tantancewa ya zaɓi daren lailatul qadari ya zamto ita ce ranar da aka fara saukar da alkur'ani zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu zurfafa mu shigo cikin abin da ya shafi ƙur'ani da faɗinsa, zan so in amfani da daman in ja hankalinmu na farko wurin yin amfani da lokacinmu a cikin wannan wata mai albarka. Akwai da yawa daga cikinmu da idan watan ya shigo sai su mai da shi kaman wata ne na bikin cin abinci kadai. Alhamdulillah, yana da kyau a ci abinci mai kyau, a ci abinci mai gina jiki, amma ya zanto manufan shine gina jiki domin bauta ma Allah. Kar ka rinka cin abincin da zai sa ka nauyi har ka kasa zuwa tarawihi, kar ka ci abinci ka koshi har ka yi almubazzaranci alhalin dan uwanka gashi nan makwabcinka kila ko sahur bai iya yayi da abinci ba. Na biyu, halartar wuraren tafsiri. So da yawa wasu mu sukan ga cewa kawai su saurari tafsiri a gidan rediyo ko a wayoyinsu ya wadatar da su. A'a, babu alkhairi da kafan da bata takawa zuwa ga neman yardan Allah. Idan akwai masallacin da ake tafsiri na alkur'ani a garinku, musamman malami ahlus sunna, to ka taka da kafan ka halarci wannan tafsiri, ko da kana da hanyar jinsa ta rediyo. Sannan abu na biyu shine yawan sauraren malamai na Allah waɗanda suke fassara littafin Allah a cikin wannan wata. Mu yi ƙoƙari mu shagaltar da lokutan mu da abin da ya shafi sauraron tafsiri na malamai da alaƙanta kanmu da alƙur'ani ɗin. Kamar yaya? Kamar hanyar aiki da duk abin da muka ji an ce yana da kyau mu aikata, musamman a wannan wata, da kuma nisantan dukkan abin da muka ji alƙur'ani ko hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi hani a kansa. Daga cikin ayyukan da ya kamata mu kiyaye a wannan wata akwai sadar da zumunci. Muna da 'yan uwa masu yawa wanda ya kamata mu taka mu je, ko mu miƙa hannunmu na rahama ya wakilce mu je zuwa gare su. Saboda haka ya ku 'yan uwa, wannan shine shiri na farko a matsayin buɗewa na tattaunawa da kuma jan hankali da zamu yi a cikin wannan wata ta hanyar wannan gidan TV naku mai albarka. Insha Allahu ta'ala mu haɗu a cikin fitowa na biyu. Ni dan uwanku Umar Shehu Zaria nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.